waɗannan ba me ka su nan wajen kaji inda kaga waɗannan ba lafiya saboda ba ƙananun barayi bane duk inda ka je magana su ake yi yanzu ma abin da ya kamata bara mu bayan su ga inda za su je yau sai na tara musu jama'a a garin nan kai shiga inda koku yanga ba bari shatan da arziki ko babu mun sha ta fara mun sha yasin kuma mun sha riga kafin alatsi ai wallahi mutum ba za su daina sata ba ni kuma ba zan taɓa daina musu munafurci ba wallahi